Barkanku da zuwa wannan shafi namu na Dan Arewa TV. Idan wannan ne farkon zuwan ku, to ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar gefe domin samun sabon shirye-shiryen da zarar mun daura. BBC Hausa ta yi hira da Nuhu Abdullahi, jarumin fim ɗin labari na, inda ya ba ta labarin rayuwar shi tun daga farkon inda ya fara karatu har zuwa ƙarshe da inda aka yi shiga cikin harkan fim, inda ya nuna masa gaba ɗaya karatun shi tun daga firamare har zuwa sakandare har zuwa higher institute duk ya yi ta ne a garin Kano. Sai dai kwatsam bayan gama wannan hirar nashi, bayan wasu 'yan awanni zuwa awa 24 kwana ɗaya kenan, sai ga wata doguwar wasiƙa na yawo a kafafen sada zumunta da sunan wasu abokan karatunsa ne da suka yi karatu a baya, suka kalubalanta shi akan wannan hira da aka yi da shi, wanda a ganin su cewa ƙarya yayi, ba wannan ne cikakken tarihin shi ba. Ga wasiƙar da take yawo a cikin kafafen sada zumunta, zan karanta muku ita. Daga cikin abokansa ya yi doguwar wasiƙa kuma ya haɗa da hotonsu wanda suka yi makaranta tare tun suna firamare zuwa sakandare. Na yi matuƙar mamaki inda na kalli hiranka da BBC Hausa a shirinsa na daga bakin mai ita, inda suke so su ji tarihinka. Kai kuma sai ka nuna musu cewa an haife ka a garin Kano, ka yi firamare da sakandare duka a jihar Kano. Hakika na ji babu daɗi sakamakon inda yadda na ga ka juya ma ƙauyenku baya saboda yanzu rayuwarka ta ci gaba, kuma na yi mamaki matuƙa. Ina so waɗanda suka kalli shirin su san cewa an haifi Nuhu Abdullahi a wani ƙauye da ake kira Tudun Bichi a ƙaramar hukumar Danko, Wasagu, jihar Kebbi. Nuhu ya yi Model Primary School a Tudun Bichi, inda ya zarce zuwa garin Wasagu domin shiga makarantar secondary school mai suna Gwamnan Arabic and Islamic Secondary Wasagu. A lokacin marigayi Malam Jafaru yana principal, inda Malam Abubakar yake mataimakinsa. Abdullahi shine house captain a Wasagu House, inda shi kuma abokinsa mai suna Habibu Random yake house captain a Sakaba House. Na san shi ya san ni domin ƙaninsa Aliyu Abdullahi abokina ne, kuma mun yi kwana ɗaki ɗaya da shi, Nuhu Abdullahi. Lokacin da ina sabon shiga makaranta, akwai wani prefect mai suna Tijjani A. Garba, ƙanin matar yayana ne, shi ne wanda ya ɗauke ni ya kai ni prefect room. Na ringa kwana a can duk da ba house ɗina ba ne, domin ni ina Danko House ne wanda Nura yake jagoranta. Daga baya sai wani ɗan matsala ta faru da shi a makarantar, wanda har ya sa ya bar makarantar ya koma can wurin yayin shi wanda yake Lagos, ya ci gaba da zama a can, ya ci gaba da karatu har shi ne ya sa ya shiga cikin harkan Hausa fim. Nuhu Abdullahi, kar ka manta duk runtsi da irin ni'imar da kake ciki, bai kamata ka cire sunan mahaifarka a shafin tarihin rayuwarka ba, domin ko ba komai waɗannan 'yan uwan naka su ne suka yi maka addu'ar da fatar alheri, kuma su ne suke alfahari cewa ɗan uwansu ya samu ɗaukaka. Allah ya shirye ka, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. To wannan shine dai abubuwan da wani ɗaya daga cikin abokan shi ya wallafa a cikin Facebook, ya haɗa tare da hotonsu duka ya wallafa akan cewa Nuhu Abdullahi abubuwan da ya faɗa ba daidai bane, ya yi kuskure domin ya cire sunan ainihin mahaifinsa a cikin tarihinsa na rayuwarsa. Bayan wannan rubutu dai mutane suna ta faɗa ra'ayoyinsu akan abubuwan da ya faru. Shi kuma Nuhu Abdullahi bai ce uffan ba akan abin da ya faru. Mutane suna ta jiran su ji abin da zai faɗi. Jim kaɗan da faruwan wannan abun, sai Nuhu Abdullahi ya saka dukkanin takardunsa tun daga firamare har izuwa higher institute na karatun shi da ya ga baki ɗaya a intanet domin kowa ya gani na abin da ya karanta. To duk da haka dai mutane na ta kace na ce akan wannan takardun. Wasu suna cewa ai ba dole ne sai ka yi karatu a wuri za ka iya samun takardun wuri ba, wasu kuma suna ganin cewa a'a ba hakan ba ne. Sai ce ku ce dai ya yawaita akan wannan abubuwa da ya faɗi, wanda wasu suna ganin cewa wannan abin da Nuhu Abdullahi ya sa a takardun shi gaskiya ne, wasu kuma suna ganin akasin haka ne. Wasu ma cewa suke ya za a yi tsofaffin takardu su zauna da sabuntansa haka ba tare da sun lalace ba, kamar da ya zo ya yi jarrabawa ne a makarantar daga baya aka ba shi wannan takardu. Wasu kuma suna ganin a'a a nan ya dawo ya karatun, sai dai kila wancan wani ya sani mai makamanci da shi, ba Nuhu Abdullahi ba ne ya sani. To kuma dai menene, Nuhu Abdullahi shi ba da labarinsa da kansa, kuma wannan abin da ya faɗa shi duniya za ta ɗauka saboda ita ce gaskiyar abin da ta fito daga bakin shi. Muna roƙon Allah da ya ba mu sa'a duk inda muke. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar gefe domin samun sabon shirye-shiryenmu da zamu daura. Mun gode.